na juya kai bari ni ma na juya. Bismillah jalla Allah sarkin da ya kaki sallah shi ya yo manzo rasula wanda shi aka ba wa sallah magana girman salati al'arshi hadda zati in na zo zan yi baiti baitin ya zamo a saiti jama'a na gida da titi su dau baitin su gane har manufar waƙar su gane. Wai mun zo gare ka tambaya zami akan ka akan DJ da waka akan halin da ka tsinci kanka. Ai harka ta rawa da waka dan lamarin mu suna cikinta suturin mu tana cikinta haka cin mu yana cikinta mun sha ma a cikinta mun yi kyauta a cikinta muna da iyaye har da dangi taimakon da muke musu na cikinta sannan kuma ba mu sata talla shi ka biyan bukata dan ina DJ garin mu in rawa in waka a garin mu. Samari ku taka haka haka kai ni ma na taka na juya kai bari ni ma na juya. Bismillah jalla Allah sarkin da ya kaki sallah shi ya yo manzo rasula wanda shi aka ba wa sallah magana bai sanya kila shine manzo baban batula rabu dan girman salati al'arshi hadda zati in na zo zan yi baiti baitin ya zamo a saiti jama'a na gida da titi su dau baitin su gane har manufar waƙar su gane. Wai mun zo gare ka tambaya zami akan ka akan DJ da waka akan halin da ka tsinci kanka. Ai harka ta rawa da waka dan lamarin mu suna cikinta suturin mu tana cikinta haka cin mu yana cikinta mun sha ma a cikinta mun yi kyauta a cikinta muna da iyaye har da dangi taimakon da muke musu na cikinta sannan kuma ba mu sata talla shi ka biyan bukata dan ina DJ garin mu in rawa in waka a garin mu. Yau cikin fadin garin mu wasu ba sa son su gan mu kuma ba sa so mu samu to su tuna Allah ya yi mu in ya so ya nufa mu samu ba asiri ba mu san mu kun biki za a kira mu taron suna ka gan mu kun naɗi na sarauta za ka gan mu kuma duk sai an biya mu mu sana'a ce gurin mu ita ce hanyar faɗan mu salar ta gari duk aka san mu sannan in za ka ƙi mu dalilin harkar za ka ƙi mu babu barayi a cikin mu babu yan homo cikin mu ba yan giya duk ayar mu dan homo da akwai garin mu barayi ma da akwai garin mu yan giya ba kilgarin mu sannan babban takaicin yanci da ceto na garin mu amma ku tsaya na zauna da kwaya ɗaiɗai zan faɗe su jama'a kowa ya san su. A'a dan Allah ka bar su da sirrukan su ka bar su da Allah ya ishe su domin fa yana ganin su. Wai ya bayanin masu bidan jama'a da sharri ko su yo zance da ƙari. Jama'a ku taho ku zauna wani baiti ne na zana rayuwar jama'a ce zana nuna ku san me ke gudana amma ku tsaya ku auna in na yi kuran batuna ku kira da na zo na gyara. Addu'a za ka yi gare su ko tsinuwa za ka yi gare su. Kafin in yi batun nan addu'a farko za ne gare su ya Allah kai ka yi su kuma komai kai ka ba su in gyara ne a ransu to dama ce gare su in babu hakan a ransu ni zan roƙo gare su kan 'ya'yan da ka ba su suke zagin waɗansu shirya ce kai ka ba su ƙwace shirya wacce ka ba su yaran su gagare su sai su yo gyaran da kansu in kuɗi ne kai ka ba su takamar da suke gare su to ka amshe kuɗin ka bar su kuma babu ta'addabe su babu banki ba asusu su tuna Allah ya yi su duka baiwai shi ya ba su su bar zagin 'ya'yan waɗansu. Wai jama'a na son ganin ka suna ta jiran batunka za su so ka yi bayanin rawa waka DJ da kanka. Uluhiyya ai ba ammace ba Yusufihu ba ta zama ta bara ba a ce ma alantara kai fasali komai ya tsaya gurin shi na fula kuma ba ta zama faralla kuma ba ka kiran wai barawo. Wai zan dan tuno ma na san mutuwa gare ka masu zakin kuma waka da yan ko sun sha bulis ne. Kai wannan zancen ka bar shi mu mawaka duk bakin mu reza kowa ya je ya taɓo shi ga hanya nan ku bashi magana ban yin ta bashi ko sai an bani toshi na tsaya tamkar da mashi.